A wannan zamani na kyale-kyalen duniya masu ɗaukar hankali, kama daga kan kayan ado, sabbin burane game da dogayen gadodin zamani, ba kowa zai iya rayuwa babu ido ba. Ka yi haƙuri, insha Allah. Ba mutunci. Wallahi na fi ƙarfin ku a ne motsa ta gudu. Allah ya maka abin da ka yi maka. Allah kai ma ya tona maka asiri yadda ka tona min asiri yau. Ina da gidana, ina da gidan haya, ina da gidan giya, ina da gidan karuwai. Asiri na ba zai taba tono. Gani a gaban ki ko ba ta gani ne? A'a, kin gano na nan. Gashi ya rike taki. Ka ji rashin sani ta faɗo daga sama ta zarce rijiya. Wani ne ɗorayi ke gabatar da tsammani. Oyoyo, sweetheart. Aka ta mana siya ba. Kamata mu riƙa baya-baya da juna mu saboda sharrin shedan ko? Kai ka san shi da ni ban san shi dan ba. Kai da ka samu wacce ma za ta yi hogin ɗinka a wurin ta fa za ka yi. Ya take kokari muka hogin kana wani zuƙewa. Sai Allah yana gani. Gaskiya mu dan kana da matsala sosai. Kai fa ka tana cewa ba na da bane. Tsammani. Shi so da ƙauna ba sai da fatar baki ake faɗasa ba, da jiki ma ana iya nuna kuma a fahimce shi. Na nemi shawarar ka ne? Ko na saka ka a cikin maganar da muke? An matsawon gaya maka. Allah. Tsammani daga kamfanin Makera Film Productions. Tsammani. Wani ya soki dan Allah, wani kuma ya soki dan suraki. Wasu su yi maka mugun kallo, wasu kuma su aibata kokarinka. Wasu su yi maka kazafi game da kokarin yi maka bakin fenti. Tsammani. Tsammani. Ba da wani nufaka ko wani mugun nufi akan wannan. Okay. Waccan fa karatu kake koya mata? Dama ajin nakin na masu gadi ne? Kike daddagawa mutane kake na mutane rashin kunya ko? Abbas. Rabu da ita. Zo nan. Yanzu wannan da kari ta. Shirin Hajiya Fatima Beza. Tsammani. Maybe you are the Tekano, but now you are one no. Sisi Tarayo. Very sweet. Very nice. Ka ce ƴaƴan arna? Kai. Gaskiya ni ba na son kina faɗin haka. Saboda Allah da Annabi dududu a watan nan sau nawa na je fati. Dududu sau 13 fa na je fati fa. Baka da hankali. Haka muke ɗauka ma. Haka ake ɗauka duban wani. Ma haɗu a lahira da kai. Kaci baza. Kai za ka mutu arewa, ni zai mutu a yunugu. Na za ka gani a lahira. Tsammani. Shiryawa Sani Bello na Muduka. Ba da umarni Balalike Dole. Tsammani. Yaushe ka fara azumin ta a gidanka? Gaskiya ne babu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabban sai ya ce kun ku san waye matalauci ranar gobe alkiyama? Suka ce ya Rasulullahi rassani ya ce to wanda zai taho da ayyukan alkhairinsa a ma'auninsa a ciki sannan kuma ya tashi ba komai. Burina shine in ga ka rabauta ka kaucewa daga azabar ubangiji. To Allah bai karba addu'ar ki ba. Duk waɗannan yayanki ne? Kai, kuma suna da kyau Hajiya. A cikin su wanne zaki bani? Allah ta annabi karba mu asiri. Wallahi dukkan su marayu ne. Marayu? To su marayun Hajiya. Robbery, burglary, looting, extortion becomes the order of the day. Saudat, wannan ba cikin da barayi suka dauka ma Alhaji bane? Ta ce Ai ba daga su bane. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da ya tsara haƙƙinsa a cikin dukiyarsa to shi kuma zai tsare masa dukiyarsa. Yet
another brand-cracking piece from Babai International and Investment Nigeria Limited. Saudade. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ni ba shedan bane. Saudat, ina son ki. Kun da mahauka irin naku mutumin da ya shigo har cikin gidanmu wallahi da cikin talatainin dare ya zo ya ci mutuncin ya gurfanar da mu ya wulakanta mu kun sannan har wata birgima a daga ya sake dawo muku ba za ka yaudare ni ba wallahi tallahi kana jin dan ka dawo min da kuɗin da ka zata shikenan na zama sakare wawa san ya kai get out saurayi ƙarya kake wallahi akwai abin da kake shirya a cikin zuciyanka shine ka ƙara dawa kai da rayin da wannan abin A iya sani na duk iyakacin girman zunubin da mutum ya aikata wa ubangijinsa idan ya roke shi zai gafarta masa. For Saudade, he accepts a difficult task. For Saudade, he takes the bull by the horn. Saudade. Will Saudade succumb? If she does, will Saudade's parents accept him? Unravel it in Saudade. Saudade. Ba zai yi ba. Malami na kuma yi mun ƙarya? To yanzu me ya kamata na yi? Saudade. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Abba Abubakar Babaye. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Saudade. Directed by Falalu A. Dorai. To a dawo da su. Saudade, ready for a knockout. Ya magana wanki in ce ko dai ba matsala yau dai ba matsala saboda kun san matsalar dai kwaɗe ce wanki a ce ni ba na san gane muku faɗa wallahi tallahi ko kuwa haka ne a ka san tsaye su wani lokacin abinda suka ga dama shi suke yi to mutuncinka shine aikin ka shine mutuncinka wallahi ba ka da mutunci ba ka da aiki ba ka da mutunci ko da kai na kai duk wajen kansa jarida wannan gani mana ka san ni ma na jarida ciki na yawa yake au ka ce mun fa kai karatu sosai da jarida na tashi sayan jarida bakwai nake siya kai kadai ni kadai a rana ɗaya kake a rana ɗaya uku na cikin gari na cikin ƙasar mu nan uku na ƙasashen Afirka ɗaya kuma ta Turai ai ban da wasa ai sosai li'adara shi ifa
faga ta kase an tigara fata ware to bankasa 5. Wai ka fara karatun kuwa? Gashi ina nan da ka san fassarar wannan da kai mamaki. Mu in muka tashi karanta jarida muhimman labarai muke dauka makaranta mun gama da ita. Ai ni ban ji karatun da kai. Gashi kai ai ba muhimman ba. Ni ai ban ji abin da ka faɗa ba. Li'adara sahaifa. A ban gane. Wannan ne li'andara? Ka ce kai wata ba'adara ce ta yi gudun hijira ta tawo kasan nan saboda zai mata auren dole. In ba ku san abu ku dinga tambaya. Ya ban sani ba. Nan abin da aka rubuta leadership. An rubuta leadership ka ce ba'adariya. Ai na ba'adariya za ta kasance a nan. Kuma nan gurin federal government ake nufi nan take anti-graft war to the bank. Abin da aka rubuta kenan. To ai ku ka san matsalar ku UPU kai. Ka mu ku LED mu kai. LED? Amma ba a ƙasan nan ba. A ina? Ana gaggaya maka abubuwa kana shirme? Banaka kofa ino da sa taraya. Wannan kuma ina aka same shi? Wani ake akan yadda mazaji ya dinga tarairayen matansu. Amma ba a nan gurin ba. Ga shi a rubuce, dan mahaukaci ne kai ga hin a rubuce. Gada kowa ya gani. Nan fa Bank of Industry aka rubuta. Haba. Kuma ka ce ka yi karatu sosai. Yi wallahi na ɗauka ma karatun da kai ma sosai ne ma. Warge ya sautan mata. Tune ce ke ci gaba da karanta ita ce ba. Uwar gida sarautan mata. Aiki alhamdulillah. Ga mu a bakin daga inda kika san sojoji mana nan muna ji wallahi. Ya magana asibiti in ce ko kin je to alhamdulillah. Menene me labari me ake ciki? Goro ye juna biyu alhamdulillah sai dai gode wa Allah ne wallahi kin sa abin da ke so da ke yanzu karki je ko ina ki gaya min abin da kike bukata wanda zai kara miki lafiya da jini a jika zan tafi miki da shi daga nan yanzu kuwa Allah bai ta gyari kenan. Malam kana taka Allah na tasa. Ta Allah ita ce gaskiya. Ko ba gaskiya ba? Wannan na baka. Tafi shi anan kai yaba wanki. Allah kara ma ilimi. Amin amin. Allah kara ma ilimi. Kai ma wannan. Kai ma je ka ba kai ba wanki yau. Ka sha sha'ani. Sauran 700. To illa bai wannan ai nawa ne. Gwada 500. To Allah saka da alheri. Ka bishirinka. Goro. Matata ta dauki juna biyu. An samu murna kenan ai. Na maka murna. Ka kusa zama babu kenan. Cha za ka yi zama na anan ya kusa karewa kai. Kuma? Kabdijan. Haka kullum sai kuma in zo wancan kuma in zo in tsaya gandan in dinga bude wasu kofa ba zai yiwu ba. Ka ce kai zaka je kai rainan ciki kenan. Mata ka ta dauki juna biyu baka abun nan ba. Ai ka shiga uku. In baka reno ba. Ka ji ka da annabi. Yalla bai. Shawara ɗaya zan ba ka. Idan ka je rainan cikin nan ka yi kokari ka dan fuffusga. Gaba ɗaya jahilcin nan ka yaƙe shi. Ai sai kai kokari ka yaƙe jahilcin gaba ɗaya. Wallahi. An gama. To wallahi an gama. Allah ya tsare. Insha Allah. Kuma in mun tashi aki zan leku. Allah ku. Insha Allah zan leku. Ba matsala. Ya haƙuri ka ba sai ka karanta ba. Bu'isi ta
wani irin ya min ana gaya maka abu yana hawa mutane kai wallahi wannan turaren warin akuyoyi yake yi. Hawa Sadi wani irin kuma warin akuyoyi turare mai tsakin sun daga dake daga ifa ita da aka hawa shi. Haba wallahi kin sana tsanin wannan turaren. Sadi Basiru Sadi an yi akwai Sadi lafiya ki kuwa? To ni dai ina jin dai bani da lafiya dan tun jiya da daddare nake ta amai ina tsammanin dai. Kina tsammanin me? Kina tsammanin ciki ne? Alhamdulillah alhamdulillah. Kai Allah na gode ma. A gobe da sassafe za mu je asibiti. Gobe da sassafe za mu je asibiti in Allah ya yarda. Alhamdulillah Sadi ta haba. Ban tabbatar maka ba fa. Ina jin dai alamu ne dai kawai nake ji. Ai babu wata alama ciki ne kawai. Ciki Allah ka hore mu ya kira inna sa baba ba mu kenan. La kun ga abun kunya kai ko kunya ma baka ji a gaban na kake wannan abubuwan wannan na ga shi a ciki ne ga shi ke kin tabbatar wallahi ya daga yake Allah na gode wa kai waye da Allah dan annabi ku tafi yau ba shara da Allah in an jima kwa da ɗan ragowar ta rage kwazo kwakwa kai wai waye ne da Allah inda muku ce ma ai ne dai nake wannan wani irin iskanci ne da Allah ne muku magana waye ne da Allah so mara mutunci ina ta kiranka a waya ka ki dauka shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka ka gane ai tunda na kira ka ba za ka dauka ba ai garan biyo ka da kayanka gidanka ko ke wai me ke nufi ne ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu wanda yake ciki da ke na taba maka ƙarya ne ciki ne da ni ai na ta kiranka a waya ka dauki wayata ka ki dauka na kira ka yafi so 70 ka ki daukan waya na balle ka zo ka dauke ni ka kai ni asibiti mu je mu duba abin da yake damuna ka ki dauka wai wanda me yake daga sai ne ciki ne dake oh kana shakka ne gaskiya ina shakka saboda ya zan yi yadda da abin da ba tabbatar min da shi ba idan har kana shakka ka shirya gobe mu tafi asibiti ni da kai likitan da ka tabbatar ka yarda da shi ba zai maka ƙarya ba sai mu je asibiti Allah yi wa mutane shiru Allah makareci banza makareci wofi ni zaki yi wa bariki a nan gurin kin je kin hado baki da wani makareci ya zo ya ce min kina da ciki shine nake kwaso ciki zo gidana kina ce min ciki ne nake dan aure ki wallahi ba zan aure ki ba to wallahi tallahi baka isa ba dan dole sai na zauna a cikin gidanka kuma yanzu zan koma in zauna da Allah malam ni ka je ka nemo min breakfast in samu in karya ba da lokacin ka wannan ne munki breakfast nake so kai da kika baro gidanku baki ci abinci ba ban ci ba nan nazo ni ba na karya sai karfe 1 gidana to ni shikenan tunda matarka ta dawo sai mu tare mu dinga karya a karfe 1 san aure ki ba wallahi ki san aure ki kira kanki mata ta ke bari ga miki fadila ban gani kin kewaya bari kin dawo wallahi in wuta kike yawo da ita na fi ki yawo da wuta to kuma yanzu ga cikin wutar zamu zauna daga ni har kai billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai mu gasa juna dan bazan gasa maka ba bazan taba ba wallahi gidanka ne to zaki fita wallahi zaki fita ki zo ki tattara wannan kuma matsana ki fita ba abin da zaki ci a gidan nan Allah ruwa ba zaki sha shi ba Allah barka ji in gaya maka duk duniya ba wanda ya isa ya fitar da ni a cikin gidan nan wallahi sai ki ga gare banza gare wa bidan Allah wannan kai ki in kwashe kuma in shigo ɗakin ka da shi wallahi duk duniya ba wanda zai fitar da ni ina kace kai shigo tau ina zara zo yau za a yi tawani wallahi yau za a yi tawani bayan Allah ka tabbatar ina iya aiki ku sosai ma kuwa to rike ta da kyau ina zara yau ga abun kurkur ƙarya ya zo me wannan kuma ya sunansa scale
abin gwada nauyi da turanci sunansa bataha roma sakali bathroom scan a haba ai rubutun ne kamar na cana to yau za a kure ki Zara kullum in aka yi magana sai ki ce a kin fi ni nauyi wane ne saboda kin gan kishirin kamar bushiya to yau zan gwada yau mace za ta kuci kunya matan duniya za su kunya yau ko kuma maza su ji kunya ba ki haka ce ina Zara in kin isa uwan kan tsarki ki hau ni lafiya da kalo kai ka fara hawa ai kai ka kawo Zara bar ganin ki haka shirin ba mamaki bane zakara ya fi giwa nauyi ba haure kin shirya kin shirya hau to yaro duwa nawa 37 nawa 37 kai me ne dare kuma zai Allah tana da bakwai Zara ke to a'a me ne dariya kawo magani aha hawo dai ai ni wallahi ko kafa ɗaya na dora anan sai na fika to hawo magani mana dai rike na rike wannan da kai kara da mai ba kariya ne kashi take ji wallahi Allah da kashi ba ni na wannan din abun ba dan ne ya nuna 150 kuwa jama'a to ai tsaya ki ji kai wannan nauyin ba nata bane ita kadai ke ma kin san akwai kina da juna biyu yaron ke yanzu an ji an gwada nauyin da za a samu irin da shi ya wuce mu shirin katan yaro zaki haifa to yaro a cikin ciki bai ma zama yaro ba ka ce wai Dama na gaya maka. Ka je gurin Alhaji na 10 ka ce baka naira 40. Naira 50 ne. To yi baka. To shikenan. Ka san me? Tunda ka fara sharri akan cikin nan. Gaskiya ka ma tuna mu. Ya kamata gobe mu je mu tabbatar akan wannan maganan cikin nan. To kuma kin zo da zance mai kyau. Domin waɗannan yaran masu wannan injin gwada nauyin wani lokacin ba sa sa masa giris. Amma in mun je asibiti na tabbata Fadila. Na'am. Wai na muke ciki ne? A falonka. Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine ya zami da cikin nan. Yanzu ka yarda da maganar cikin kenan. Alhamdulillah tunda ka yarda da maganar. Kaga sai mu san ta ina zamu fara yanzu ko? Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi ba a saranki aka cikin nan ba, ni ma ba a sarai na aka cikin nan ba. To me zai hana a nemo ta hanyar kawai da zaki fita daga gidan nan ba sai kin zauna a gidan nan ba. Ban san zaman ki a gidan nan. Ban gane hanyar da kake magana ba. Ni a gani na tun da ke ba kya san abun kunya, ni ma ba na san abun kunya. Ni zai hana mu je a zubar da cikin nan, ni ina gani ita kadai ce mafita. Tabbija. Babu dalilin da zai sa in je in zubar da ciki. Garin zubar da ciki in je in mutu? A'a, babu wannan dalilin, sai dai kawai ka canza wata manufar. Fadila. Dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi in abin nan ya fito aka sani a danginmu ko anguwanmu, na shiga uku. To ya za a sani? Babu ta inda za a sani.
kai da kai sa'a na nan ba garin ku bane zuwa kai ni kuma kaga ai 200 ce za ta kai ni har gidanmu cikin hankali kun wai kin gane me nake nufi ba na je na amince kina da ciki ki faɗi duk abin da yake so zan baki ki tattara ki tafi da cikin na ban miki wallahi tallahi in za ki faɗa ma abin da yake so in ta kama ko mota ta ce zan siyar in tattara in baki kuɗin ki tafi ni dai in samu magana na ta wuce tabbeja kuɗin mota ka an shi kuɗin mota ka je ka tura min yan fashi su tare ni su kwace babu dalilin da zai sa an shi kuɗin motar ka sai dai abu ɗaya ne wannan gidan naka idan zaka bani takaddunsa na amince zan baka ka tafi salin alin ba wata matsala to karamar barauniya wannan ba gidana bane haya nake a ciki madan fara kika bari biki sai karɓi wannan gidan ba to shikenan na fi'u sai ka sake tanadin kuɗin hayan da zaka biya mana ni da kai ba sannan kuma ka tanaji kuɗin ragon da zamu sha suna ko ya ka gani ke ka ci ganna roƙonki dala shiga ciki je ki tattara ina ki fito ki tattara kayan ki ba mu gidana ai rainin wayo kawai da Allah in tattara kayana in bar gidan nan na ji zan tattara kayana in bar gidan nan amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa zan je in gaya ma iyayenka duk abin da yake faruwa dan su za su gaji ka kwanan nan hanya ba inda ba mu dubo yarinya nan ba a zo a mutu duk tsaye a gidan nan ba ruwa na in ce ba ce yake Natata. Natata. Ba fa Natata bane ba. NTT. Auto. Rubutun ne idan yi dusu hakan ne. Yi mun dan dusu su ki sa ban gane ba. Ya kwa. Muje. Kin dan Allah kin da hankali. Dan Allah kin da hankali. Haba malama. Haba malama. Ba ta gani? Za ki buɗe bari? Firgita min yaro. Ina yaron yake? Gashi a cikin ta. Wai me yasa kake haka ne? Ni kam na shiga uku. Dan Allah ka kyale matan nan mu tafi. Wai me yake damun ka ne? Ban gane in kyale ta ba sai in kyale ta firgita min yaro. Ciki ya bare. A tuce ni. Tun a baya abinda aka yi a baya da ƙaran mashin ɗinka bai barar da cikin ba yanzu ne cikin zai bare? Ai babur wani abu ne wanda ya san babur da shi yaron ya san babur ne amma wanda kare bai san ta ba da Allah kai hakuri ka batta mu tafi wallahi kin sa matata ai gara ku tafi idan kuka ga likita da kanan ki wuce da shi can ciki sai ga likitan mahaukata ke wai mahaukaci ni za ki zo kuma mahaukaci in ban mammace ki ba yake wallahi da wawa ma irin ka ya za a yi a ce karan kwano kawai ya sa matarka ta yi bari karan mashin ɗinka tuntuna a baya bai barar da ciki ba yanzu ne cikin zai bare? Ni ki cewa? Ni ki cewa? Zai ruki haƙuri mu. Wallahi tallahi da yan sai sa ba ta gado wallahi. Ki haulayi. Ai kina mutane shirme. Su gisa tini ona. Su gisi ti ona bosa. Suggestion box. Auto kore ne idiki idona wallahi tallahi sa ban gan shi tangarrau ba. Ya kwariya. Yawa. Ke ba a wasa da ciki. Shi ciki ita mai ciki kyakkyawa atishawa. Yanzu cikin ya bari. Kina ɓace sai fat yi waje. Allah kiyaye wallahi. Cungura tula congratulations auto ai rubutun ne sai ke dan bani haka turanci dusu ya ka ce cananci ya kwariya na hutawa ita ma mara lafiya ce auto
kowa ya zauna kusa da ta dan baiwa Allah dan da gunan dawo dan matsa kusa da yar wacce mace ko kuwa wayo Allah kai ina ruwan adamare ba kowa ciki ne ba kowa wannan likitan muke jira yanzu amma yanzu zai shiga ofis din nasa Allah sarki me yasa mi shata ya dauki keke ne je bayan layi zagayawa shine mota ya kade shi subhanallah kwantar da hankalin ku wannan ai ba wani abu bane wannan wani wato ciwo ne da zai warke da wuri ba matsala kana makwantar da hankalin mu irin ga yanayin da yaro yake ciki kuma kana kallon mu kana dariya kana cewa makwantar da hankalin mu ba dariya nake ba haka nake al'amarin wato ko mutuwa aka yi ni ya za ka ga mun ni haka ke ya za yi muna ma magana yaro na cikin wannan yanayi wallahi ina dama idan ka kuskure ƙara minti guda baka taɓa shi ba zan maka dukan da an kwantar da kai ka kyale shi mana ka kyale shi tunda ba kai ne za ka yi wannan aikin ba ya ka kyale shi abin da mugunta ce kina ga mutum na cikin yaro na cikin yana dariya fa yake yi fa wannan ma yana mana haka ko yana da gidan nan inda kake bane nan ku ji Allah ku ji gwanda da aka fita da shi dan ba zai bari ya aiki na ba to aka ne ka ce ba ka to dan jira mu daga waje ko yawa ba ni scissors da aidin da wannan iyayen zumunci Allah wallahi in dai mace da mace za a haɗu ko a ina ne in za ga sun haɗe da zumunci Allah ai maza kuwa sabon maza ai mun zumuncin mu dan kawai ai ta ne ga wani wallahi ta dinga an gani ina ruwan kurbani sunan wani goma baya ko ba sana ya kwa ita ma cikin wani daidai ne? Wa kenan? Mai dakin daka. Me zafi haka? Waye aike ka ne? Waye saka? To zumunci kuma dan ya hore haduwa kuma ba za a yi. Ka san juna da wani zumuncin da za a tabe naka. To ga mun zo asibiti. Ki kama kanki. A nan gurin. Ban da kaddara ban kai ka riga ka san ina ni ina kai. Me yake cewa ban da kaddara? A to na. Ki ringa fara. Sannu ku dai. Sannu ku dai. Ya baka da ina gajiya. Yawa assalamu alaikum. Madalla. Su ma wannan. Ka tabe su tunda mata biye ne. Amma dai dukkanin waɗannan su ma matsalar mu irin matsalar su irin ta muce. Layi za su zo shi tsawo. Zan je tambaya yanzu ko likita ya zo in kika saki kika yi ba daidai ba gurin nan sai jikin ki ya ga miki. Wallahi kai ma haka. Kamar da gaja. Assalamu alaikum. Lafiya. Ya aiki. Lafiya lau. Na ce likita bai karaso ba ne? A bai karaso ba. Bai zo mu shi ma shi bike jira mu ma nan. Kaga mata kana. Ciki ne ita ma wata biyu. Kullum sai ta amai. To ina ya Allah babu ya Allah. Sai na zuwa can sabon gari sai yi mata magani a gurin Muhammadu nan shagon ne akwai. To tambaya kai? To sai Muhammadu ina ruwanka ne ba za masa bayani ba dan wani ba dan uwan kin da yazo asibiti ai na dan uwa wallahi shi ke da na baka labari to in mun je gurin Malam Muhammadu nan shagon mai akwai
sai ibanu magani mun taba zuwa da makoli shi kuma wani yaro ibanu ma na magani na ba ta na gargajiya ke yau a na kwaya ne sai wani ce kaga ka kiyaye ba wa matarka kwayoyin tana hadiya ba tare da sanin likita ba gaskiya bai dace ba shine abin da ya sa muka zo nan ba na mantawa a 1977 yana yaya labari ka zo ji ko kuma likita zaka jira a likita ne to sai kware na wannan rubutu an ce likita bai zo ba an ce likita bai zo ba za ki je ki zauna kusa da matan can kika zauna kusa da matan can kuma a yanda na lura sun dauka ni da ke miji da mata ne to haka za mu tafi ki ni zaki ce uban da kaddara akwai mutsiya ce saboda ki mu je ki mu je wuce can gurin su ga gurin yan uwanki nan mata shiga kewayo ki kewayo kama kanki Allah sarki yawa Allah sarki Allah sarki an dace da ganin wannan auren soyayya ne auren soyayya ne sai wallahi ai ina ji anan muke ne anan muke zaune amma na zauna a Lagos to amma kun ga kwaban kasa kada uku ne akwai wacce ake kwabawa a sa mata makuba akwai wacce akan kwaba ta kasar zirya ba a dakta sannan ku dai yawa sorry fa na dan aje ku ko yanzu zan shiga zan danna kararrawa wanda ya fara zuwa sai ya shigo yawa jama'a da kai kadarin wuri don alamin wahayya kaga na san da ta kai daga ta kai baya dariya ina dariya amma ba sosai ba sannan da ta mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf kuma likita ne likitan ido ne ya cake sannan sai ya cake tas sannan zai tuwa cakewa fa ta wiwi ta wiwi mandula sai ina mandula kaga ka gangan na taba daga ɗakin sa ta mutum nawa shi dai ta yake shanye ta ina ma gaskiya amma kaga bayan Allah nan wai izo isa mu mata marasa lafiya kaga almari dan yarinya har da kuma yadda dariya bashari Allah wallahi yaya haka kuma na ganku ku biyu mata ya kamata in fara duba yanzu ba matsala likita tare muke da ita ni na zo da ita kuma mai daki na ce duk wani abu da ake bukata kudin da za a biya ni zan biya don haka ba matsala bane dan mu shigo tare kuma ka gama duba min ita kafa ta mai da ita gida wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta kware likita ashe ka gane dan duniya ku zauna zai ki zauna nan yawa menene yake damin ki? Eto, gaskiya ina yawan jin kasala da tashin zuciya. Duk wani abu gaskiya bana jin daɗin sa sai dai ina shiga toilet ne nake samun jin daɗi. Kaji likita, ko kaga wannan ai akwai babban matsala. Shi yasa nace mu garzayo mu zo asibiti. Karka da wannan ba wata babban matsala bace. Ha ba likita. Da baka ce maganar da ba matsala bace. Mutum ya ce baya jin kanshi ko wari sai dai ya shiga ban daki ya fi son kanshin ban daki da komai a duniya a ce ba matsala bace likita. Karka da mu kwantar da hankalinka. Gashi wannan
wani irin turare ne ka fesa wannan likita haka ne ko are ni warin awara wallahi na tsana awara ba komai idan ka fita ba akwai nurse ka miƙa mata takardar nan ka ce ta kai kula wajen gwaji idan aka kai ku can sai ka miƙa wannan za a yi mata gwaji mun gama mata gwajin za a ba ku result din sai ku dawo min da shi sai tashi mu tafi da Allah ka ya guri ba likita mu ma haka tace wa dabta ya hakuri ka shigo ina ta magana na saka dariya ya hakuri to Allah da Allah a ba dariya nake ba dariya bace ba dariya ba to duk koyon da aka yi in ka gama duba ta to ni ma ina buƙatar a yi min wankin ido domin dariya ce na zanayi to sai makwa ai ka san yawan ta yi murmushi sunna ne to shi yasa ga haka nake ba wai wannan ba ajiya aiki kamata ki zauna ko shi za a duba ne to ya zan yi ya zo ya zauna ya riga ni kamar shi za a duba do you kinowa a ina ba na so kana karatun nan wallahi ura do you know your family planning auto a rubutun da sai na gashi dudu malam da Allah ka bar mu yi abin da ya kawo to madalla yawa hajjar me yake da miki ne wato karanta da an ce dare yayi daga kansa zuwa karkashin na take da dukkan haka mala dan Allah ka yi hakuri ai ba kai nake tambaya ba ita nake tambaya ko kai ne mara lafiya ne dan Allah ka fita ka banni da doctor zan gaya mishi ni abin da yake damuna hello muna makawarta ne kaji ƙarya kaji ƙarya ko kunya ba kaji ce muna makawarta baban kamun ne ya ce zan zo sane ka to baruwa zan zo nan gurin ka na fito abin nan baban kamun ne ya rasu dama gobe ba nake so in ci ka je ka nemo mu goruwa kuma wace goruwa ne ba ta da bakin ki ba jiya ma ban kwanta bacci sai kika ce na kwanta kika ce tashi na nemo goruwa ai sauri a nemo goruwa ka san su mata ai nan ba kwatar goruwa ne a asibiti ba ma sai da goruwa ka je mana ba za ka saya bane ba kenan shikenan da katin yin goruwa kai me yake da miki ne hajiya ke ce kika yi asara yi wa asarari wani wannan shamaki lafiya dai? koron ta yi korowa a cikin da koro mutum gina magana da ake so a yi ba ake so a tattauna ba ta bukatar ka da yake masa dariya ne na yi dariyan ina ruwanka wawa kawai ni ba na son wawanci wawaye ne ba kanan katon wawa kalle ni ka cin ma wannan ni ba tsoron ka nake ji da abin da kake ji ina ji shi wallahi sai ki kama kanki tun da yake na zai iya gane mun yake ciki to ya gane mana ashe kai karamin mara kunya ne
ai gare to ya gane wani ne na a wane kai wallahi na fi so ya gane ni da sun ta abokina wallahi tallahi zamanin na ya dace wallahi Allah wallahi na ma a ce irin matan daga irin sami irin ta Allah wallahi Ɗan jiya nan kawai na zuwa. Wallahi tallahi sai shaɗin kuke abin gudun gaba wani man sha'awa. Wallahi. Ya ɗauka ba zaman lafiya muke da kewa wuya. Kakanan ka tau mawa? Kaji, ni za ka ce mawa wuya? Ya sha'awar zaman mai ke. To, bai san wace ce kewa. Ya bai san wace ce kai ba ko kuma bai san wane ne kai ba. Kara da kiyashi ce ɗaukan mara sani. In ji ka ba? In ka san kara da kiyashi ne me yasa ka zauna? Ka tashi mu je magana nake maka. Ki daina yin tsawa. Na maka tsawa. lallaba na mutum. Ba zan lallaba ka ba wallahi. Ba zan taba lallaba ka ba sai dai kai ka lallaba in ba za ka lallaba ni ba kuma rashin mutunci ai tsayin shi ko ina ko a ciki. Me kuma mai sunan malam? Dan da baki haifa mana. Ayin Allah da mai sunan malam ne. Namiji da bijai annabi. Wai na shiga uku. Wannan shine ake kira zakin mazallako. Wai da daga ciki yana roƙon uba kwaban dan wake. Cikin da kun tabbatar da shi ba a yi shi ne haka fara sa masa suna? Haba, ki tsaya ki ji. Kin san Hausa sun ce da zafi zafi akan buge karfi. Wallahi, ke dai Allah nuna mana ranar haihuwar wannan yaro. Ai ni ba namiji zan haifa ba, mace zan haifa. Sa'ade kan me haka take do Allah. A duniya ba abin da na fi so irin ɗa namiji. Ki bari in kin haifi ɗa namijin na biyun mace ta biyo baya. Haba Sa'ade. Da Allah ki haifi ɗa namiji mana. Ajibu da mutum. To ni ta ma zan yi san mace zan haifa ba abu na Allah bane? A'a, duk ba mu sani ba amma namiji ne in Allah da ni dai kace namiji ne na yanzu ya kai da dadi wallahi. Allah ke haifa namiji. Ha ba Sadi. Ya. Me labari? Wallahi. To a karan bana. Waye tambaye ka? Waye saka? Haji ai mun zama ɗaya yanzu. Ai mun zama ɗaya ni da mutumi na yanzu. Ai ba fada. Yanzu wannan din muke jira ya karɓi komai nata ya shiga da shi daga ciki. Result muke jira ya kawo mana. Mu a kyau ga dakta to ya bayanin mai ɗakin na ba riga na kammala ba son nake yan auna da baki daya to ragowar mata to na gane abin da kake nufi ta wannan kai daidai so amma na ji kaman an ce akwai wani wanda ga muna okay ke ne ko ni ne to ina wannan din yake ga shi nan ita kuma ga ta nan to ya kuri abin da yasa kuka ga ban yi wannan ba saboda kuna da yawa ne maimakon in kawo wannan guda daya wannan in gama da baki ɗaya sai yanzu in gaya muku sakamakon zuwa wannan kai daidai to shikenan kai daidai shikenan da wato ma da labar dabta bismillah ko ma da dabta kamar yadda kace muna da yawa hakika muna da yawa akwai matar aboki na shi ma tana nan zuwa yanzu nan to ba damuwa Allah ya kawo shi lafiya me kai ka waye aike ka yaushe ka san shi yaushe zama aboki yau fa muka haɗu saboda kawai kai mai son abota ciwon abokantaka kake yi malama bismillah dabta fimale warada female word ai kaho ne ban gani ba mene ne ko fimale warada female word
wanda ba wa abin da kake yi male warada ko da mutum da kuma ina zuwa kirkin kafa ina sa daɗi. sai da na gaya maka tun farko da yanzu ba mu zo nan ka kashe kuɗinka a banza ba tun farko na faɗa maka ai ciki ne da ni ban yadda da ke ba ban yadda da ke ba ban yadda kina da ciki ba kuma shi ma da ya faɗa ban yadda da shi ba to kaga taurin kanka ko zai jawo maka matsala a rayuwarka saboda ni na riga na san definitely ina da ciki ka ki yadda da magana ta to wallahi ciki ne da ni ba ma wata ɗaya ba sai zara wai kina so ki ci min cikin ki har ya wuce wata ɗaya a da nake faɗa maka ai ka ɗauka ƙarya nake yi tsohuwar makareciya to shi kenan bari ki jinga miki ni baki isa ki zo ki min wannan ƙarere nake wannan barikin da kike yi gaba ɗayan sa wallahi ki tattara ki ajiye gefe ba dai akai na ba na fi ki iya bariki mu je a tabbatar mun in tattara ki koma gidan ubanki ki daina zama gidana wallahi tallahi in har aka tabbatar kuma akwai kuma ya za ka yi da shi babu ma na sani ƙarya ya babu wallahi tana nan shaki ta shigo wata biyu kuma dole ka anshe shi wallahi ba zan amsa ba kin isa Allah na gode ma alhamdulillah alhamdulillah kiga saurin me kike yi haka ne to ni ba na son ka kina wahalar da kanki ni batun da aka ce an samu abin nan fa ni ne take nake kamar kwai wallahi don Allah ki daina wannan saurin so kike abin nan yazo wannan ne baka da baka da assalamu alaikum lafiya a shekara nan kai baka da jira wallahi na to mu alhamdulillah Allah ya tabbatar mana akwai juna biyu kai ma Allah tabbatar mana da naka Allah tabbatar mana da naka zamu kuma ba yawa mu je ba amin ba kan mutum ka zo ka same ni tsaye ka ce wani Allah ya tabbatar mana in Allah ya dabata da ciki ga bala'in da za a yi a ganin wannan asibitin ka ga asibitin yan damfara ka shiga wajen likita ya dinga ma fara'a yana nuna maka abin hawan tana da ciki ai yana kallon idan ta ma na san tana da ciki idan shi ya mata daman tuzo ta kara mu ga dai mawakacin nan ya fito dawo hankali dawo hankali dawo hankali ki jawo mu dan hankali ya hankali ya kai ya nan ci ya muke yare ina gajiya an fito an fito wallahi ya ai mu alhamdulillah ciki yana nan an same shi wata biyu an ci a kula da abubuwan da za ta ci kuma Allah ya fidda ku lafiya dan na gama ta kadin nan wato ni abin yana burge ni wallahi Allah dai ya sauke ta lafiya ba matsala kai tafiya ga kawai Allah gaba ka farin ciki ne wallahi abin da aka ce kuma ciki haba Corolla sa wani mutum Corolla ake cewa auto to sai jima ta madalla ya kwa ai sai da na gaya maka kar mu zo asibiti saboda zaka aisara kuɗin ka ne kawai kaga duk da bamu zo ba kuɗin kaga wannan asibitin magareta ne zai kare na hankali kin hada baki kin zo kin ce kina da ciki wani ciki ne da ke oh babu wallahi to wallahi a gidanka zan haihu in zo ya dana in ina zaka ji ina zaka fada suke kama fuskaci ga wannan makwacin mutum ba na san irin wayannan abu sa baki ga menene ke faruwa yawa salamu alaikum ni ku algafar ta malam arziki ne ikamu gurin nan farin ciki ne ikamu amma kai na lura ba ka farin ciki bai wa Allah nan yarinyar nan matanan taka kokari take kullun ta faranta maka amma kai ba ka farin ciki ina ruwanka da abin da yake damuna wai malam dan uwana ne kai ko ba yau muka haɗu bane a musulmi dan uwan musulmi ne ban Allah ko musulmi dan uwan musulmi ne ka tambaye ni me yake damuna an gaya ma cikin da ta yi ne ba na jin daɗin sa ko kuma wani abu ne yake damuna ya kamata ka tambaye ni ai gaskiya ne ba komai bai wa Allah ki kokari albaki zan aure ikon Allah sarki dare dori da fili na ce bikin kawa ka je mata ka tana magana Allah sarki bare ku ka je mata dan Allah ka ringa farin ciki da malaka je abinka da Allah to Zairu ina ruwanka me yasa kake so sa baki a cikin abin da bai shafe ka ba faɗi da kenan
gashi yanzu sun je sun dizga ai ba za a saba ki a raba su ba wallahi sai dai ki tafi a kafa in ka isa Allah ya tsine min albarka wannan mota ita za sai a kai la'asar a nan gurin fa wallahi a kullu take kin bude banza kin bude wafiya kullu take wallahi ba zan bude ba na gani na ita sake ta zai ina ruwanka in ma shi zai sake ta in kai aka aure ta jam so take sake ta mu je mana da gani ba dan mutunci bane wace ga wani gidan shi a sa ba ba ma kidan wiwi Allah alquran wallahi sai na hawo mota ka san ni abun kunya ko gaba na bashi ba baya ba wallahi kin tsara munafikin mutum kin da kika jawo na jawo da baka ga amma wallahi bazan koma asibitin nan ba mota a'a tun da kika ce kina da ciki sai ki tafi gurin su ki je ki zauna gurin su kaga wannan cike in baka wasa ba ma sunan ka zai sunan ka ko kuma sa mu sunan babanka dole haka sunan zai tashi ai shi ubanki ba uba bane shi yasa ba za ki sa sunan babanki ba kika sa to ba zan dauke ki a motar ba yanda kika zo kika ƙaryar ciki a nan zaki zauna da ciki wallahi tallahi ai shi yasa na dauko ka asibitin muka zo ai magana ƙaryar ciki ai ba ta taso ba tunda a gaban ka akai shi din mota yana hannuna in naga dama yanzu sai in tara daidaita sahun tafiya ta wallahi kana tara a daidaita sahun zan hawa daidaita ai ni yanzu kuma ai gidanka zan koma da zama ai ina haihu tsaye ni dana muni kun za mu kwana a nan ma ni ka san ba abin da ya dame na ai ba kwabo ne gaskiya tarbiya kam a gidanku babu ita babu me aka ne wai amai nake ji wallahi ka san ba dama cikin nan ya zungure ni shikenan sai in fita hayyaci na da kuma shine yake amai ki bari ki rike ama in kika take kika amai a motar na wallahi zan rabba ki bari in kin je ki rike aman ki to ina maka aman me za ka yi nake da miki me yake damu na kuwa ya za ka ci wani wallahi me aka da me aka yake mai da hankali wallahi kika amai a motar nan wallahi sai na jika miki jikin ki ba ki bata mota ba dan girman Allah kar ka raga mu ni ba na so ka raga mu ni na ce wanda kike kace idan nayi amai zaka mun dan fura to kin gana da kike to na fasa ba da kike ba shi kenan to magana ya kare amma akan da zaka ce wani in nayi amai zaka da kike tun ba kai ka ga mun aman ba ran da danka ya takura min a jikina wallahi bala'in akan ka zan sauki ina mai tabbatar miki ko ni duk ranar da kike mun amai a cikin motar na wallahi sai jikin ki ga na rantsa da Allah cikin nawa ya gaya mun ya gaya mun cikin nawa ya gaya mun wace me ke da miki ne ba me yake da kashe mu daki a mata hanni ma a motar nan babu abin da ya dace sai dai ki mutu ki kadai wallahi ba zan taba mutuwa sai da kai in Allah ya jama mutuwar zaki ba ta sani ba wallahi ba zan tanta ba haka kawai ana ce miki magana kina jin mutane kina daga mutane murya na daga maka murya na daga wallahi yanzu ma sai in yi haka da motar nan kowa ya mutu babu abin da ya dame ni to ba zai faki dai abin da muke so da ke tun da ban da ke ba kuma ban ce zan miki wani abu ba ki rike amanki kake dake min a mota wannan sharadi ne ba a sharake a motata ba a cin gida a motata duk wani abu da kika sani wannan kwaci kwarab da kike zuwa kina yi ba a yi a motata da haka ki kama kanki ki rike amanki ko ki bude da kanki ki kwarara amanki ki mai ki zage zai ki rufe idan ba wallahi in kika yi wallahi sai ne na lahira fi jin dadi na fi so ki jin dadi na fi so kuma aman a cikin mota ga abin da to me yake daga murya ne me haka ne wallahi mun hada ko a nan wurin ko a jikina yanzu abin da nake so da ke ba fada amma ki alƙawarin daga nan har mu je gida ba ki ƙara kula da ba shikenan mu je rayuwa ta in kin ji amai ki yi a jaka ya jaka ta ko ki dake da waya gashi hana kin ni ba zan daga ba lai ka tara yau tunanin mutane ke ce nan ki bi wancan ki bi wannan ya kira ki wannan ya kira ki kin kwaso ciki a gurin wani kin zo kin kakaba min kin ce ni na miki ai ƙarya ne maka na kwaso to kowa abokin ki ne kowa saurayin ki ne wannan ya kira ki daga kura wannan ya kira ki daga ina daga ina haka ne a bibi jinin ka a bibi jini na sai an gani Allah ya baka ki bi wanda kika bi mana ba ruwan Allah cikin wannan abun shedan muka biyewa kuma ba ni ne ciki ba ba ni ciki ba ki daina daga murya na gaya miki a mota ba na son a ringa daga mota ba na son a daga murya a ciki a mota ta ba a daga murya to na daga ina da mutunci na daga maka murya ni na fi so a yanzu ka tsaya kowa ya taru akan mu ko a cikin na wallahi
ga masu fruit can ɗan tsaya ka tsaya mu fruit can. Me? Fruit nake so. Ke da kika ce kwarin komai ke ji, me yake da fruit kuma? To yanzu kuma ina so. Ina so yanzu. Waye zai sha? Wa zai sha? Kanka ne zai sha. Kuma dole a yi maɗa abin da yake so. Amma dai kin san ba kuɗi ne da ni ba ko? Kin san ba da albashi ba ko? Ayye? Ba ka da kuɗi. To kuɗin da yake jikin ka su za ka tattara ka kashi. Ba ni ba za ku mai da ni talaka ba. Ha kawai an je asibiti an kwashi kuɗi an zo nan kin ce sai kin sai abun nan ni ba za ku mai da ni talaka ba wallahi tallahi. Ni da wai zan mai da kai talaka. Okay da abin da ke kwaso a cikin ki. Abin da na kwaso ba naka bane? Dala malam ka tsaya mana ga mu zai ga masu furdin kana ta tafiya ya haka. Baka dai. Mun ku da zuwa. Yawa. Me za a bada? Ni komai ma ina so. Ya komai kike so? Wannan wace irin magana ce da? Ya wace irin magana ce komai ina so. Ha? To. Malama ki ta gaya maka abubuwan da take so ka zazzabo mata babu magana wani komai tana so. Gurin zaki sai? Ina son gwanda, ina son lemu, ina son abarba, ina son tanjirin, ina son apple. Amma muna da tanjirin, muna da ayaba, muna da apple. To apple din kuma na fi son kore. Yawwa. Da ya malam ba tafiya za ka yi ba. In ka ga mota ta yi fakin ta tsaya. Dan ka ga mata da namiji a ciki waye mai mota? Naka ne Alhaji. Madalla. To abin da nake so da kai in mahaukaci yana zance ya fara dauko daga gana ya faɗi wannan ya faɗi wannan. Ba wai biye masa ake ba. Ya za ta zo ta fara lissafi gurin sai ka ce za ta kwashi kayan tare da taka. In ta ce komai ka bata siya za ta yi? Ya siyewa zan yi, ya ba za a siya mun komai ba. Ha? Da kika ce a siyo miki komai ta kika komai kina so. Komai kina so danki ne yake so ko yake so? Duka. Malam duk abin da ta ambata ka kawo mata guda daya. Ka je na ce. Guda daya. Komai daya. Wannan irin mako ne, wannan makon da yayi yawa. Ki koma gidan kuma na. Ba zan koma gidan nan ba har sai na juya abin da koma gidan in dai mako ne da kike wallahi. A ce komai daya, komai daya. To shikenan kuma in ya sha daya an jima ba sai sha'awan wani ba. A can ba gari kuke sha ba? A ina. Kin sani ai? Ka riga ka sani ai. Ba wani abu da na sani. Ke da ba zama a gidan ku ina na sani. Ba na zama a gidan nama amma kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya ganta. Fari ba. Farin me? Wa alaikum. Farin me? Yawa kai daidai. Nawa kenan? Ka gama aikin ka. A halle mun ma daya aka sa Alhaji. Aka dauka 1100 kenan. To kai da aka ce komai ɗaya shine zaka je ka hado 1100? Komai ɗaya ne. Bai da mi ka kuɗi ko. Ai hade Alhaji. Dai so. Nan masifa da me take kama. Wannan kana rayuwar da mutane. Abuna. Aba ni na karzo ma ba ni ma rata ya aka bani. To gaskiya fa sai dai ka hakuri 50 ce da ni ba abun nan. In kuma zaka cire wani abun daga ciki ka cire. A ba komai Alhaji. Cire na 50 din. A ba komai. To. Ba komai. A cire menene nan? Haji an gode. Yawa, me za a cire na 50? Ya kake mata godiya? Ya ba zai yi godiya ba. Ba wanda ya biya kuɗi. To wanda ya biya kuɗi. Ina dan Allah dan Annabi dauke shi ko zubarwa kai in ba ka sha ba. Ban gane zubarwa. Sun fita a raina ne dan Allah ka dauke su. Sanin game yake kamu wanke ka duk mun wanke zan ga miki cimin wani ya fita raki. Me ya fita ran naki? Ba na son su. Idan kuma kai ba za ka sha ba sai ka dauka ka je ka kai waje masu sha su sha ko kuma ka zuba. Ni ba zan yasa kuɗi. To ba zan je dauki kuɗi na zuba a cikin agodan 1100 na naira 50 dan ya ma yafe mun naira 50 ki zo ki ce mun ba za ki sha ba. Kin san ba za ki sha ba kika sa ka siyo. Ko kuma yasa ba ku da imani ne? Ba na apple din haka ne in ci ya zan. Ga apple din dauka a cikin wannan. To ni ba na son wannan apple din ka bani na cikin leda su nake so me zan yi da wannan ba na son su yanzu kuma. Ha ana canza ra'ayi. Wannan fayin kake ne? Ba na son shi. Ka bani jan apple din ja nake so me zan yi ba na son wannan to. Gashi. Apple din ne sai ka dangwara min shi a hannuna kafin ka bani. Gashi nan kici. Ina daidai da zamanin ka.
Ke kika ce baki wannan fara bakin ki. To ba na so. Kore nake so dan Allah ka je ka samu mai kore ba na son wannan abu dan gaskiya. Me zan samu? Kore nake so. Oh. Fadila. Ni ba mu hukaci ba. Gidan nan ke gani haya nake albashi nake dauka kuɗi na ba na dafa wa raƙumi shayi bane. Ni shi raƙumin ki. Eh. Ba zai yi kawai ki je ki kwaso cikin ki zo sa ni a gaba ba in siyo in kashe wajen naira 1,100 da naira 50. Ki zo ki wani gutsira wai abin ki kai wannan gutsira ke wallahi yayi mun wani iri. Miliyan ka kace da kake cewa 1,000? Ah to miliyan kuɗin ki ne? Kin taya na aiki? To bari ka ji. Wallahi ba zan je siyo miki wani bulu kika ce ko me zan siyo? Kore. Wallahi ba zan siyo ba. Wallahi ba zan siyo apple blue ba ko kore ba zan siyo ba. In ba za ki ci ki zaba ki ga ayaba ga lemo ga ayaba ga komai an yanka miki gongaku. To ba su nake so ba. Ka dai san abin da likitoci suka faɗi akan masu ciki. Sun faɗa muku cewa duk abin da muke so ku ringa ba mu shine yanzu zaka zo ka tsaya akai na kana min ihu saboda na ce ina son koren apple. To wallahi idan ka ki siyo koren apple din nan idan abin da ya samu ciki na ko kaɗan ne ka san sai na kai ka ƙara. Kuma ka san su wallahi za ta bani goyon baya 100% a kanka. Wallahi kotu za ka tafi. Fadila a cikin likitocin da kike faɗa akwai ubana a cikin. Amma wallahi ko kana so ko baka so dole kai min abin da nake so wallahi. Ba ka kotu dole ne ka je fari. Billahi la ilaha illa huwa babu mutumin da ya isa ya daure ni. Dan Allah. Kisan kai ba daure ni. Gashi za ka yi? Ai abin da za ka yi to lalle ka kuce ta kin ci bulu din abin. Abin da fa za ka yi daidai yake da kisa dan wallahi in baka yi ba ai ina da nambar likitan wallahi sai na faɗa masa sannan kuma in kai ka ƙara kotu kuma ka tafi prison ka san ko baka so sai ka ci gidan yari ka sani wanda rai ka kashe wallahi yawwa ka tashi ka je ka siyo min abin da nake so da Allah ban dawo ba haba ban dawo ba da Allah haba gaskiya ne wallahi ka ji so uku ko ka tashi ka je ka nemo min koren apple ko kuma wallahi daga nan gobe ina tashi kotu zan yi ina zuwa kotu in nuna ma likita abin da kai to na ji yanzu ya zai da kwashe su za ka yi kai su waje ka zuba ko suna da wani amfani ne ba su da wani amfani a yanzu gaba shi ba ai kudin ka kake ci ai shi ma gumin ka kace ai kudin ka ne shi ma ni ka bugo ba an buga miki ya taba min ciki fa ya buga miki to za ka je kotu ba wani dabala nawa ake sai da dabalar tura shi kasuwa a duk yanzu dabala kasaliya gaisuwa ne za ka yi na yorubawa doya da manja ina zuwa gwiwata dan Allah dan annabi ku ba shi yarinyan nan ba za mu baka ba wallahi shekara ta 40 da ubansa kuma ya rugun tsini nuna wa juna yatsa mambo kafin mu take gurbana gaban ku sai ku ga mata ba za mu ba ku ba makuniyar soyayya doya da manja solfi za yi a solfi za yi to bismillah ta ina zuwa kai dariya mana balarabe ka bambancin ra'ayi da ke cibisa a tsakanin al'adu a cikin ƙayataccen fim ɗin na irinsa na farko doya da manja shirin kamfanin MJ Video Palace ọkàn rẹ balẹ̀ lọ ní sùúrù. akwai wata yarinya kyakkyawa ta makare mu kuma ta ba karami ko da wani babba ne Captain Douglas doya da manja akwai lakatar hanci a tsakanin mabambantan al'adu ni gaba ɗaya harkar bahaushe ba na so kai sai biyar ni sai biyar ba ruwa na da wata bahaushe to ashe ba ruwan garin nake wa a duk wata ka harkar magana kwaila ko ba kwaila wace amma dai ba wuya ce ko doya da manja ẹ máa rí nǹkan tẹ́ tó máa ṣẹlẹ̀. láìsẹ̀ pé igi ló jókòó sí yáàrin. san ga yadda za a yi rigimar nan na san dai ba za ku daura ma kanku aure ba shiri ne na farko da yarubawa ne gaskiya suke yin wasan fim a tare da yan wansu hausawa gẹ́gẹ́ ló ṣe wà lọ́dọ̀ ẹbí àwọn ìyá ìyàwó àti ẹbí àwọn ọkọ máa ń tẹ̀sẹ̀ rájọ́ sí. doya da manja tun da mu baki ne ko ki dan shiga mota ki dan kawo mana kí lẹ sọ Ọlọ́run ò ní jẹ́. doya da manja
manja, doya da manja. Babana. Nazir Adam Salihi ya tsara labarin doya da manja. Ya lafi an baka sinasi mataki kan. No. Dan sandan Najeriya yanzu ba. Wanda ya shirya Umar Mai Jalungu doya da manja. Mun bai ne kilo shefuyi. Da ke ba ka je ka duba nan. Na sha ja masa kunni. Kar ya auri yau. Tarbiya Doya da manja. Fas daga ina. Ciyawar da kai ke zamu ci gidan mai martaba sarkin. Fito. Mu je wannan akwatin ba. Wallahi ranka dai ba komai a ciki. Me yake faruwa ne? Akwatin dai akwai matsala. Amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na zamu iya daidaita. Alhaji. Doya da manja. Halal ɗorayi kuma ya bada umarni. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Rabana la tasigi kulubana. La tasigi kulubano. La tasigi kulubano. Bada isa dedano. Hablana mula duka ramota naka. Anta luwa. Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Da dai kana da hali da ka taimaka ka sai mana wani gidan. Ba zai ba kai ba. Dai ne mun godiya. Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan atibin da komai har da su ma a cikin gidan aka sa mana? Ma ai baki ga komai ba. Ina alfahari da ke yan nan. Duk inda nayi mata ne suke bi na kuma duk inda suka bi ni magunta nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul yusufa. He's a man under the moon. Ba kya shawara mota ke. Ai kowace mace burin ta a duniya ta tana mana gaskiya. And Fred connects him with a beautiful lady with honeyed bread. Sai doki gani. Wayo. Ya Allah da annabi ka tafi a hankali ka san ina tsoron ba na son mutu yanzu. Someone to be with. Gaskiya kin yi kyau. Na gode. Someone to love. Gaggawar mallakar ki. Ina riga na zama taka. Princess karki fasa min kaina. Someone to give everything to. Just someone. To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. Kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani kwari ne da su ba. An ci moriyar ganga za a yadda ƙoranta. Ka kalli zan kaɗe ɗiyan mace iri na mai kyau. Ni kuma ban taɓa son ki ba. Wallahi ni da gaske nake son ka. Na tsane ki. Kana kazami da kai baka nike. Kullum na haɗa fuska da ki. Sai in ji na ƙara tsanar ki. Me kika ɗauki namiji? Lashe moni. Surely he's her next target. Gobarar titi. Ba ni mamaki na da na baki. Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko? Ni ba malamin tsibbi bane, amma dai ina da malamin duba. Ka ce kuma maza kuna yarda da malamin tsibba shi. To kuma kuke yarda da su ballantana mu? Young, vibrant, surely he's her next target. Gobarar titi. Wanda yasa baki da imani ne? Kawai ba dan Allah. Dakata malam, saboda na ce ka sai min kayan anko shine ka ta sani gaba kake gaggaya min irin wa'annan bakaken maganganun haka? Gobarar titi. Ka bi ka wani liƙe ma yarinya kana ce kuma ni a gani na idan aka kore ka kaga ba maka adalci ba. Gobarar titi. Yanzu wannan gidan ko gidan ya gwamna ne sai haka. Ban haifi matsiyaciya ba, me kashin arziki na haifa. Story Adam A. Zango. Screenplay Nazir Alkanawi. Gobarar titi. Wai ta yamma zai Alhaji ya ƙara aure bayan shi da yake da mata 4. Ƙarya kake munafiki. Mijina bar shi da kowace mace, ni kadai sai matarsa. To waye bai san mata? Kai me taimaka? Ni da matata? Kai hakuri wallahi ban dauka ka dinga tsinke gashin bakin ka da kanka har sai ya kare. Sai dai a kira wanzami. Producer Yakubu Usman Mpeg. Gobarar titi. Salamu alaikum. Da Allah motar mu ce ta dan lalace, zaka gyara mana yana dan nan bayan unguwa. Ina zuwa minti da. Directed by Sadiq and Mafia. Gobarar titi. I am
babe